dace. Cikin ƙawaye ni suke ta zance, suna ta barka har suka bani sandar girma. Kasada, you must fight for your survival or watch your untimely death. Kasada, Sadiq Sani Sadiq, Abdul M. Sharif, Umma Shehu, Sadia Kabala, Fatih Shuma, and introducing Jamilu Abubakar Jala. Kasada. Executive producer Jamilu Abubakar Jala, producer Yusuf Aminchi, and directed by Alfaza Muhammad. Kasada. Muke da hurumin tsara makamin yadda za mu yi aiki. Ni ba azzalimi. Muke da ikon yin bincike gida office. Ni ba mara gaskiya bane. Ina so ki rike girman ki. Dan idan ya rushe ba za ki taba jin